Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel. Yau a wannan bidiyo za mu nuna muku inda za ka turo kuɗinka daga Opay ɗinka ya shigo ta Kucoin sannan ya shigo Bydfi. Yanda za ka yi trading da kuma yanda za ka buɗe future account har ka fara trading. Da farko dai yanzu za ka shiga cikin Opay ɗinka, sannan kuma za ka koma cikin Kucoin ɗinka, za ka shiga wajen P2P sai ka zaɓi merchant ɗin da ka sai dalar a wurin shi wanda price ɗin sai ma. Sai ka saka ta nawa za ka siya. Misali kamar an na saka ta 1000. Za ka shiga ga payment method ɗinsa na Opay kamar yadda na nuna muku. Za ka ɗau account number sa sai ka koma Opay ka turo kuɗinka. Bayan ka koma Opay, za ka shiga Opay sai ka tafi wurin transfer sai ka tura kuɗinka. Gashi nan sunan ta ya fito da komai da komai. Bayan ka saka username ɗinka kana dannawa, kuɗinka zai fita daga Opay directly. Gashi nan transaction ba successful sai ka koma can kai market order as paid. Zuwa ɗan wani lokaci za ka jira ta saki. In ba ta saki ba sai ka danna remainder. In ka tura remainder zai tura merchant ɗin remainder akan bai saki maka ba. In ka ɗan jira zuwa ɗan wani ƙanƙanin lokaci kayanka in sha Allah za su zo su. Yauwa yanzu gashi nan ya sake min coins ɗina. To yanzu directly sai in koma cikin Bydfi ɗina. Bayan na koma cikin Bydfi ɗina, sai in koma cikin Bydfi ɗina sai zan yi transfer daga main account ta kuma futures account. Yanda zan yi sai abin da zan yi withdraw kai cikin Bydfi ɗina da kuma fara trading. Gashi nan na gudu siya na dala 26. Sai ka saka pin ɗinka. Gashi nan sai ka yi complete transaction. To yanzu abin da za ka yi, za ka koma za ka yi sannan wajen withdraw in TRS. Sai ka koma can cikin Bydfi ɗinka sai ka yi copy ɗin address na TRS. Sai ka yi paste amma ka lura akwai B20 ba a amfani da shi. Da TRC20 ake amfani. In ka kwafu, sai ka yi paste ɗin shi. Yauwa gashi nan sai ka saka max total na abin da aka tura sannan sai ka shiga confirming na withdraw. Bayan ka sa trading password ɗinka za a turo ma OTP. Sai ka saka OTP ɗin. Bayan OTP ya shigo sai ka duba cikin inbox ɗinka sai ka sa OTP. Withdrawal successful. Yanzu za ka jira blockchain confirmation. Yauwa gashi nan zai riga zai buɗe sai ka jira blockchain confirmation. Daga nan kuɗinka zai shiga cikin instant Zaka ba tare da ɓata lokaci ba.
yanzu za ka ɗan jira saboda harkar tura kuɗi a cryptocurrency sai ka ɗan jira blockchain confirmation za ka gan shi. Abin iya ɗan jan lokaci sosai amma ba sosai yake ja ba saboda wannan exchange babba ce ƙwarai da gaske kuma trading a cikinta ana samun alheri wanda alherin nan ya wuce na buga a jarida. Za ka ɗan jira ta zuwa 'yan mintuna sannan abin ka ya zo. Yauwa yanzu ga shi nan depositin ɗina yana hanya sai in yi searching ɗin abin da na turo in sayar da shi domin in maida kuɗina su dawo kan USDT. Ga shi nan sai in danna gaba ɗaya in sayar da su kuɗina ga shi nan ya dawo. To yanzu kafin muyi nisa a nuna maka yanda ake withdraw. Za ka je ka sai coins ɗin da ka yi so ka yi withdrawing ɗinsa. Bayan ka saya bayan ka siya yayi success sai ka dawo wajen asset ɗin nan sai ka danna withdraw sai ka zaɓi coins ɗin da aka yi amfani da shi sai ka yi paste wallet address sannan sai ka saka amount ɗin da aka yi withdraw a ciki. Za a turo maka OTP sai ka ɗau duka OTP nan ka saka su. Da ke ni ina da authenticator in saka. To abin da yake faruwa a nan bayan ka yi withdraw ta tafi successful za ka jira blockchain confirmation shi ma wannan duka withdrawal ce da na yi daga cikin Bydfi sun kai sama da guda 200 wanda duka ba tare na saka sai sun komo na ba na samu wannan alheri. Ɗan uwa to kai ma ya kamata ka shigo a yi harkar nan da kai. Kuma wannan exchange za ta baka dama yanda za ka duba blockchain history na coins wanda ka turo. Wannan kana ganin su 2 BNB ne da nayi withdrawing daga Bydfi zuwa exchange ta waje wacce za ka iya zuwa ka sayar ka samu kuɗin ka su dawo in cash. Yauwa duka za ka iya duba transaction history. In kana da matsala ne ma za ka yi contacting ɗin customer care saboda a nema maka solution mai kyau kafin matsalar ta ci girma. Kuma gaskiya wannan exchange ɗin ba ta da matsalar security issue. Duka za a taimake ka a taimake mu. Ga shi nan withdraw successful za ta kawo ka BSC scan to duk inda ta kawo ka BSC scan sai ka wurin yi success. To yana nufin kenan transaction ɗinka already successful. Ba wani buƙatar ka jira ko ka ɓata lokacin ka. Kuɗin ka ya riga ya je amma ka kula wurin amfani da network ɗin nan. Ka tabbata ka yi copy ɗin address ɗin nan daidai in ba haka ba kuɗin ka zai tafi can ya tafi asara. Da fatan dai ka fahimta ɗan uwa. Yauwa. To ba ma iya wannan coins ɗin ba. Ko wanne coins za ka iya zuwa ka duba history sa. In ma na deposit ne ko na withdrawal ne duk za ka shiga ka duba saboda ka confirm transaction saboda a fita daga gudun matsala. Da fatan dai
ka lura duk mai tambaya sai ya duba link a ƙasan bidiyon nan akwai sai ya mun tambaya akai to insha Allahu zan bashi amsa shi. Yanzu wuri na biyu yanzu shine yanda ake buɗe trading na light contract kamar yadda na yi maka alƙawari. Yanzu za ka yi transferring ɗin asset ɗinka from spot trading ya maida shi light account. To ka ga ban da asset ana da ke ina da TRS sannan kuma ina da BNB sai in sayar da su. Bayan na sayar to zan samu dalar da zan yi transferring ɗinta. Sai ka danna transferring bayan ka danna zama kuɗinka ya dawo kan light account ɗin nan. To yanzu fa za ka iya trading da shi sannan kuma ka iya copy trading. Kuma duk za ka samu alheri a cikinsu insha Allahu. Na yi maka wannan guarantee ɗin. Yauwa. Yanzu za ka iya buɗe order ka amma bari in gwada muku yanda ake buɗe order. Bayan ka sa quantity ɗinka sannan kuma ka sayi leverage ɗinka to yanzu za ka iya saka order ka ta shiga kasuwa. Idan ka samu riba ka kashe kayanka dama komai da riba ake yi. Komai da riba ake yi dama. Yauwa yanzu za ka kashe nan wurin close za ka danna da shi za ka yi amfani ka kashe. Idan ka samu riba haka zalika in ma faɗuwa ce duk wuri ɗaya ne. Sannan shi amfanin light trading ɗin idan ka shiga copy trading da shi ana samun alkhairi sosai da sosai. Wannan shi ne yanda zan yi in ka kulle abuna trading ina. Yauwa na riga na kulle trade ɗina yanzu imma riba ce na gani haka zalika imma faɗuwa ce na gani. Kuma sannan a cikin light contract akwai demo account wanda za ka koyi abu da shi trading da shi ba tare da an taɓa main kuɗinka ba. Gashi wannan tsofin trade na ne na demo yanda za ka yi trading ba tare da an taɓa kuɗinka ba domin ka samu working experience akan abu. Dama abubuwa da yawa suna buƙatar working experience. Yauwa da wannan bidiyo nake muku assalam sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sannan duk wanda yake da tambaya to a yi mun insha Allahu zan bashi amsarsa. Na gode sai mun haɗu.